نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu muna muku fatan alheri a cikin wannan tashar namu mai suna Markaz Ibn Hajar TV. Wanda muke kawo muku wannan sabon shirin mai suna filin tambayoyi game da goma farko watan Zulhijja da kuma hukuncen layya, wanda malaman mu guda uku za su gabatar mana kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, sunana Abdulgafar Ma'aji, wato wanda aka fi sani da Al-Misri, inda na karatu aka haife ni a nan Najeriya. Na samu na tsallaka a ƙasan waje, ƙasan Misira, inda na shekara 4, wato inda na dawo nan in ba da gudunmawa ta. Malam muna godiya kuma muna maka fatan alkhairi da zuwa wannan cibin namu. Yanzu za mu je ga malaminmu na gaba wanda shi ma za mu so ya gabatar mana da kanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ni sunana Ibrahim Usman, wanda kuka fi sani da Almadani. An haife ni a nan Najeriya, na tsallaka nan ƙasa mai sarki Madina, na yi shekara 5 a can. Shi ne na dawo nan garin namu mu amfana da abin da muka karanta mu. Malam kai ma muna maka godiya sosai kuma barka da zuwa wannan cibin namu. Tom, a yanzu dai a gurguje saboda lokaci za mu so shi ma malaminmu na gaba ya gabatar mana da kanshi. Sunana Abubakar Usman a Sudani. An haife ni a ƙasa ta Najeriya, har na yi karatu na samu na tsallaka ƙasar Sudan. Na yi karatu tsawon shekara 4, shine da ƙasa ta domin ba da gudunmuwa. Tom, alhamdulillah. Gabaki ɗaya malamanmu muna muku fatan alkhairi da zuwa wannan cibin namu. Yanzu a gurguje dai saboda lokaci za mu shiga kai tsaye ga tambayoyi wanda za mu so mu ji amsoshin shi daga bakin malaminmu Ibrahim Usman Almadani. Malam, muna so mu ji wannan amsan tambayan naka. Amsan nan me ke wajaba ga musulmi wanda zai yi layya ya nisanta a 10 farko na watan Zulhijja? Bismillahirrahmanirrahim. Sunna ya nuna mana cewa duk wanda zai yi layya to ya kame daga aske gashin kansa ko yanke kumbunansa ko gashin jikinsa tun daga farkon watan Zulhajji har zuwa 10 ga wata. Malam, ga tambayan mu na gaba. Me hukuncin wanda ya ɗiba gashin shi sai da ya kai 2 ga wata sai ya samu abin layya? To a nan dai sunna ma anan ya nuna yana samu, zai kame daga ɗebe ko menene daga jikinsa. Shin hana askin nan da ake yi da yankan ƙumba ya shafe duka iyalan mai layya ko shi kaɗai ya shafa? Mai layyan kaɗai ya shafa, bai shafi matansa da iyalansa ba ko yaransa. Ina ma wannan makarantar fatan alheri da wannan tashan, Allah ya saka musu da alheri. Malam, muna godiya da irin wannan yabo da kai ma wannan makarantar. Yanzu kai tsaye za mu je ga malaminmu na gaba. Malam, za mu so mu ji wannan amsoshin kai ma daga bakinka. Malam, me ake ce malayya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato abin da ake ce malayya, layya ita ce abin da ake yankawa na daga cikin dabbobin ni'ima kamar su raƙuma, shanaye, rago ko tunkiya ko bunsuru ko akuya. Malam, ga tambayar mu ta biyu. Wasu ranaku ne ake kira da ayyamut tashrik? Ranakun da ake kira da ayyamut tashrik wato ranar yanka, wato su ne ranar 2 sallah da ranar 3 sallah da ranar 4 sallah, wato har zuwa ranar 13 ga watan Zulhajji. Malam, shin akwai ayoyi da ke nuni akan yanka? Akwai ayoyi da ke nuni akan yanka, inda Allah yake kawo mana a cikin suratul Kawthar, fasalli li rabbika wanhar, da inda Allah yake kawo mana a cikin suratul An'am, qul
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Malam ga tambayan mu, menene matsayin layya a musulunci? Matsayinta a musulunci sunnatun mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi. A faɗin wasu malamai, wasu sun ce wajibi ce. Malam za mu je ga tambaya ta gaba. Me hukuncin mai iyali da yawa amma kuɗin rago ɗaya gare shi? Idan kuɗin rago ɗaya gare shi, wato sun tattara da iyalansa a cikin lada insha Allah. Malam shin akwai dalili akan haka? Akwai dalili akan haka, inda hadisin Abu Ayyub al-Ansari inda yake cewa mutum ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana layya da akuya kuma yana tarayya da iyalansa kuma su ci su rabar. Malam a cikin dabbobin nima wani dabbobi aka fi so a yi layya da su? Ana yi da dabbobin ni'ima, an fi so a yi da rago don shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yanka. Malam ga tambayan mu ta ƙarshe. Na ji an ce ana tarayya wajen siyan naman layya. Idan ana yi, adadin mutane nawa ake so? Ana yi, amma a cikin sa da raƙuma ana so adadin kai ya wuce mutum 7. Na'am. To, Malam muna godiya da amsa wannan tambayoyi da aka yi. Yanzu dai a gurguje saboda lokaci za mu ba da lambar waya domin a mana tambayoyi. To, na'am. Yanzu za mu shiga kai tsaye ga tambayar mu ga Malam. Malam ga tambayar mu ta farko. Za mu so mu ji hukuncin naman layya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamhur da mazhaban Imam Shafi'i da Malikiya da Ahmad bin Hanbal sun tafi kan sunna ce mai ƙarfi. Sun kafa hujja ne da hadisin Jabir da ke sunan Abi Dawud. Na'am. Shin ko dabbobin layya na da wasu sharuɗa? Su ne kamar haka. Ya zama ya kai shekarun da ake nema, rago wata 6, akuya kuma ya zama ya kai shekara, saniya kuma ɗan shekara 2, raƙuma kuma 'yar shekara 5. Ya zama to lafiyayye. Ba a yanka abin layya sai bayan sallan idi. To, Malam ga tambayan mu na uku. Me ake so mai layya ya aikata bayan ya dawo daga sallan idi? Ana so ya fara ci daga naman layyansa idan hakan ta samu. Yaya ake so a raba naman layya? Ana so a kasa shi gida 3. Kashi ɗaya wanda za su ci, kashi ɗaya wanda zai bada kyauta, kashi ɗaya da zai bada sadaka. Malam ga tambayan mu ta ƙarshe. Me hukuncin idan ya cinye abun shi kaɗai? To bai yi laifi ba, amma ya yi rowa kuma musulunci ya hana rowa. To, wannan shine tambayan mu ta ƙarshe ga Malam, kuma muna maka fatan alkhairi. Mun gode Malam sosai. Yanzu za mu so mu ba da lambobin mu wanda za mu so a bugo mana tambayoyi kamar haka. Lamban wayan shine haka: 09130766167. Za mu ƙara maimaitawa: 09130766167. Kamar dai haka: 09130766167. To, yanzu mun samu wani kira da ke shigowa. Za mu an samu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa malaman da ake tsaye. Suna na Sa'adatu Nasir. Tom, muna jin ki malama Sa'adatu, za mu so mu ji menene tambayan ki, kuma daga ina kike? Wanda ya kira mu da farko kiran shi ya yanke, amma ga wani kiran nan yana shigowa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina malaman fata alkhairi. Malaman mu suna godiya sosai. Sunana Sa'adatu Dahir. Sa'adatu Dahir, daga ina kike kiran mu? Ina kira ne daga nan ɗan mani layin soja. Sa'adatu muna godiya. Yanzu za mu so mu ji me tambayar ki.
Malam tambaya na shine menene fa'idan azumin ranar Arfa? To, insha Allah za ki ji an san tambayar ki ga malamanmu. Muna godiya sosai. To na Na'am, yanzu gashi nan muna samun wani kira na biyu, za mu so mu ji shi ma tambayan shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa malamai na fatan alheri. Malamanmu suna godiya sosai. Sunana Abubakar Abdulaziz. Tom, Abubakar Abdulaziz muna jin ka. Shin malam ana yin sallar nafila kafin sallar idi? Kuma idan aka idar da sallar idi, me ake so mutum ya yi? Na gode. Muna godiya sosai kuma insha Allah malamanmu za su ansa wannan tambayar. Na'am, yanzu haka ma muna ƙara samun wani kira na uku kenan. Za mu so shi ma mu ansa mu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Umar Albashir Tom, Maryam Umar Albashir daga ina? daga Rano. Ina wa malaman barka da zuwa. Tom, malamanmu suna ji kuma suna godiya sosai. Malam tambaya ta nan ita ce, yaushe ne ake fara kabarbarin idi kuma yaushe za a tsaya? Kuma dan Allah ko malam zai iya karanta mana sigar kabarbari? Na gode, a tashi lafiya. Tom, malama Maryam Umar Albashir. Tom, malamanmu za su ansa tambayan nan insha Allah. Tom, yanzu dai yanda ake gani an kira mu an mana wayansu tambayoyi wanda za mu so mu ji amsoshin shi daga malamanmu. Tom, yanzu malam ga tambayar mu na farko wanda zai zo kuma za ka ansa mana shi insha Allah. Tom, insha Allah yanzu za mu ji amsoshin wayannan tambayoyi da aka mana. Tom, ga tambayar mu ta farko ga malam. Malam, wata ce ta ce menene fa'idan azumi ranar Arafa? Fa'idan azumi ranar Arfa wato idan Allah ya kai mu ranar Talata kenan. Na ɗaya, azumin ranar Arfa yana kankare zunuban mutum wanda ya wuce da wanda suka rage, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Qatada. Na biyu, addu'an mai azumin ranar Arfa karɓaɓɓiya ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas. Kaɗan daga cikin fa'idojin azumin ranar Arfa kenan. Allahu a'lam. Muna godiya sosai da fatan wanda ta yi wannan tambayan ta ji amsanta. Yanzu za mu so mu je ga tambaya ta biyu wanda bawan Allah ya yi, wanda za mu so mu ji malaminmu na gaba zai ansa mana shi. Malam ya ce, yaushe ake fara kabarbarin idi, kuma yaushe za a tsaya, kuma don Allah ko malam zai iya karanta mana sigan kabarbarin? Na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Assalamu alaikum. To kabarbarin idin layya yana farawa ne daga lokacin da aka kira sallar alfijir na ranar Arafa, kuma zai kare bayan sallar la'asar a rana ta uku bayan idi. Wato tun da sallar ranar Talata ne Allah ya kai mu, to ka gani idan muka lissafa kabarbarin zai tsaya a ranar Asabar kenan bayan sallar la'asar. kuma yanda kabbaran yake shine Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wallahu akbar walillahi alhamdu. Na'am, muna godiya malam sosai da fatan wanda ya wannan tambayan ya ji amsar shi. Tom, yanzu za mu je ga tambaya na uku wanda za mu so mu ji malam ya amsa mana wannan tambayar. Shin malam ana yin sallan nafila kafin sallan idi? Kuma idan aka idar da sallan idi me ake so mutum ya yi? Assalamu alaikum. Ba a yin nafila a filin idi kafin sallah, domin shi ma sallan idin nafila ne. Kuma idan aka idar da sallan idi, ana so mutum ya zauna da sauraron huɗubar liman.
ana so hanyar da mutum ya bi da zai zo masallaci idan zai koma ya canza hanyar, idan kuma bai samu hanyar ba to ya bi hanyar da ya taho, babu laifi. Malam muna godiya sosai. Masu kallon mu da sauraron mu anan muka kawo ƙarshen shirin namu wanda ke taken suna filin tambayoyi game da goman farko na watan Zulhijja da kuma hukunce-hukuncen layya, wanda za mu miƙa godiyan mu ga masu kallon mu wanda suka bugo mana waya.